gaskiya wannan gwamnatin sai dai son barka. Ka gwamnati wai sai ka ce tana kai jiran gado fa take, amma ka duba irin abubuwan da suke yi na son barka. Kaga an bai wannan kyautar mota, kaga an bai wannan kyautar an bashi jari, kaga kai abubuwa da dama, har da masu mashin na hawa, abubuwa dai da dama. Kai gaskiya wannan gwamnatin mai jiran gado ta honorable Rabi'u Baba na Begu gaskiya sai son barka. Wanda yake ya ci sai ka ce ma gwamna, kai takarar ciyaman fa yake nema, ciyaman din Nasarawa, amma idan ka ga irin actin din da yake kamar wani gwamna. Gaskiya wannan gwamnatin sai son barka. Shi yasa na ji wata waka mai daɗin gaske. Kai waƙar nan ta yi daɗi. Ni ko da ma ake cewa na tuno. Alfijira ka keto wannan rabin Rabi'u Baba na Begu, kai ne ya garkuwan talakawa. Alfijira ka keto wannan rabin Rabi'u Baba na Begu, kai ne ya garkuwan talakawa. Bismillah ya jalla alkhairin ya zo, gafara yan kayinayi masa abin sun zo, sawun giwa wadda na raƙumi ko zo, babba ai sai babba ka wuce kan zo, taimakon talakawa lallai ka zame gwarzo, yara har manya sun ce sai garkuwan talakawa. Kai, kai aska da nan wai iyu kake ta mana wannan rabu da mana Begu. Ka da ke iyu kake mana me yake faruwa ne? Kai baka san abin da yake faruwa a garin nan ba, ni wallahi ina na sai. Kai baka san wannan rabin Rabi'u Baba na Begu irin abin alkhairin da yake yi a cikin garin nan ba. To me ya mana? Me yake yi? Lalle kana ruwa. In dai har baka san irin aikin da Baba na Begu yake yi a cikin garin nan ba. Shine kyautar mota, shine bawa iyayen mu jari, shine gina masallaci, shine taimakawa wa'inda musau ya bi ta kansu, taimakawa talakawa wa'inda ba su da cin yau ba su da na gobe. Shi kadai. Wai shi me yake nema ne? Kai baka sani ba? Ciyaman fa yake nema na Nasarawa. Ba ma gwamna ba ciyaman. Ciyaman.